Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Dangol Idris naku da nake kawo muku daɗaɗɗen labarurruka masu faɗakantarwa da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarin Kannywood. Mai sauraro, idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, kar ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu da ku same shi cikin sauƙi. To fa Hausawa suna cewa duk wanda ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Babu abin da yake faranta min rai a masana'antar Kannywood tamkar idan na tuna aurena da Samira, ji babban jarumin nan mai suna TY Shaba. Tun bayan shekaru 20 da ɗoriya, babban jarumin nan a masana'antar Kannywood wato TY Shaba shi da babban jaruma a masana'antar Kannywood wato Samira Ibrahim suka yi auren ƙauna kuma auren soyayya, wanda a lokacin ba a yi aure irin nasu ba. Jarumi TY Shaba da kuma jaruma Samira Ibrahim sun daɗe suna soyayya a masana'antar Kannywood, har wasu suke ganin shi jarumin TY Shaba kamar yaudarar ita jarumar Samira Ibrahim ɗin yake yi, ba aurenta zai yi ba. Da yake komai na Allah ne, kuma komai lokaci ne, duk abin da ka sa a rai lokacinsa zai zo. Da lokaci ya yi kuma aka yi aurensu, aka sha biki cikin farin ciki da annashuwa, kowa yana farin ciki. Dangin amarya da dangin ango kowa yana cikin farin ciki da annashuwa. An yi zaman aure mai daɗi da nuna so da ƙauna tsakanin jarumi TY Shaba ɗin da kuma Samira Ibrahim. Zama na farin ciki a gidan aurensu, kowa yana jin daɗin zama da ɗan uwansa, har ma Allah ya azurta su da yara maza da mata. Kun san lamari na Ubangiji yakan yi abinsa ne a duk lokacin da ya so. Allah shi ya halicci aure kuma ya halicci saki. A yanzu dai wannan ma'auratan ba sa tare da junansu, kuma babu wanda ya san abin da ya shiga tsakaninsu. Domin shi aure, Hausawa suna cewa zo mu zauna ne zo mu saba. Haƙuri shi ya fi komai a cikin lamari na aure. Allah shi kaɗai ya san abin da ya raba auren tsakanin jaruma Samiran da kuma jarumi TY Shaba. A kwanan nan ne a wata hira da aka yi da jarumi TY Shaban muka ji yana faɗin cewa shi dai babu abin da yake faranta masa rai a harkar nan na Kannywood face idan ya tuna soyayya da suka yi da kuma auren ƙauna da shi da jarumar Samira Ibrahim, domin kuwa ita ce uwar 'ya'yansa kuma farin cikin ransa. Duk wani abin da ya samu na ɗaukaka a rayuwarsa da ita ya samu, haka ma ita ma duk wani abin da za ta samu na ɗaukaka a rayuwarta da shi ta samu, don haka ba zai taɓa mantawa da ita ba. Al'umma da dama sun fito suna ta fassara maganan daban-daban. A wasu suke cewa watakila wannan kalaman da shi jarumin yake faɗa yana buƙatar dawowa da ainihin mai ɗakin tasa ce, domin kuwa irin yabonta da aka ji yake yi ya wuce tunani. To koma dai menene, in ma dawo da ita zai yi, Samiran dai matarsa ce. Dama akan yi aure a rabu kuma a dawo a shirya. Wannan ba farau ba ne kuma ba zai zama ƙarau a kansu ba, domin kuwa Hausawa sun ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Mu dai muna musu addu'a Allah ya daidaita tsakaninsu su koma zaman aure, zaman soyayya na har abada, inda mutuwa ce kaɗai za ta raba su ko don 'ya'yan da ke tsakaninsu. Domin babu daɗi a ce an yi aure kuma an zo an rabu da kuma 'ya'ya a tsakani. Idan har auren soyayya aka yi, to ba za a taɓa mantawa da juna ba. Kaga kuwa gara a dawo a ci gaba da zaman haƙuri har mutuwa ta raba. Allah ya daidaita tsakaninsu. TY Shaba babban jarumi ne, yana da mutunci da kamala da kuma sanin ya kamata. Haka ita ma jarumar Samira Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu kuma za mu ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaran jaruman Kannywood da sauransu. Mai sauraro,
kar da ka sha'afa, idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zaran mun ɗaura sabon aikinmu za ku same shi cikin sauƙi. Mun gode. Bissalam.